Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sana wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Yau ma na ƙara fito muku da wata sabuwar hanya wanda 'yan damfara suke amfani da sunan gwamnati wajen su ce sun tallafa wa wasu, za su tallafa maka da kuɗi, wajen yin hakan sai su damfare ka. A kullum kamar yadda kuka sani, 'yan damfara kullum suna sake sababbin salo. Idan suka ga an gano wannan sai su sake sabon salo. To amma me suna amfani ne watakila da rashin wayewar mu wajen mu'amala da yanar gizo, ko kuma rashin wayewar mu wajen mu'amala da wayoyin mu da kuma wasu abubuwa da suka danganci harkoki na zamani nan. Suna amfani da wannan daman ne dan su cutar da mutane kullum, kuma su da yawa zaka ga ana damfarar su. Amma me mu muna yin waɗannan bidiyo ne na koda yaushe idan muka ga sabon abu za mu sanar da ku kan cewa ga wata sabuwar hanyar damfara nan. Saboda me suna amfani, akwai wani wannan NCDC, Nigerian Center for Disease Control. Wannan gwamnati ce ta kirkiri wannan, kamar wata ministry ce haka, wanda ita kawai abin da take yi shine tana yin kokari wajen wayarwa da mutane hanya abin da ya danganci cututtuka na zamani, da kuma me idan cuta ta shigo za su nuna muku yaya za ku yi ku magance ko kuma ku kiyaye kanku. Su kawai suna sanar da mutane ne abu da ya danganci cututtuka da kuma hanyoyin kare su. To kamar yadda kuka sani, NCDC din nan suna yawan yin sako akan harkar da ta danganci corona nan. Sai su ce maka ka wanke hannunka, ka sa face mask, ka sa waya. Suna nuna mana hanyoyi da zamu bi wajen mu kare kanmu wajen kamuwa da corona. To sai wasu su kuma 'yan damfara suka shigo da wani sabon salo wanda suke so za su yi amfani da wannan hanyar su damfari mutane. To amma kafin na nuna muku wannan hanyar da suke bi wajen damfarar mutane, tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo ita ce Sudais Kura, kamar yadda kuke gani. Na taɓa tallata wannan tashar a baya. Wannan tasha ce ta wani matashi, yaro ɗan ƙarami wanda bai wuce shekara 3 zuwa 3.5 ba haka. Mamarsa ta ƙirƙirar masa wannan tasha. Abin da ake a wannan tasha shine mamarsa tana koyar da shi karatun Alƙur'ani mai girma. Aka buɗe masa tasha, yana yin karatuttuka daban-daban, yaro a irin shekarunsa kamar yadda kuke gani. To da Allah ku ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma ganin cewa wannan musulmi ne ɗan uwanka yake yin bidiyo, kuma zaka so a ce kai ma wata ranka ga yaranka yana irin wannan abin. Yin haka zai ƙara wa yaranka, ko kuma mai kana da 'ya'ya ko ƙanne ko wani dai wani makusanci da kai ka gansu 'yan ƙanana, zaka iya kai ma ƙirƙiran musu tasha irin kamar yadda wannan Sudais Kuran ake koyar da shi karatun Alƙur'ani. To da Allah ya muna roƙon alfarma, idan kuka shiga wannan tasha ta yaron nan ta Sudais Kura, da Allah ku taimaka ku danna masa subscribe, sannan kuma ku danna masa ƙararrawar sanarwa, saboda hakan zai ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen su ci gaba da yi muku karatun Alƙur'ani mai girma. Kuna saurara kuma kuna samun lada da sauransu. Duk da dai yaro ne kamar yadda kuke gani, amma me hakan zai ƙara wa mamarsa ƙarfin gwiwa, tunda ita ce take ɗaukar nauyin karatun da yaron yake yi da kayan aiki da sauransu. To amma me idan kuka yi masa subscribe za ku ƙara musu ƙarfin gwiwa, ita ma maman ta ji tana so ta ci gaba da saka muku karatuttuka da kuma abubuwa da ya danganci ilimin da kuma abin da ya danganci karatun addinin musulunci. To da Allah yana roƙon alfarma da ku danna musu subscribe, sannan ku danna musu ƙararrawar sanarwa. Zan sa muku kuma link ɗin wannan tashar a description ga duk mutumin da yake so ya bi wannan tasha. Da Allah ku taimaka ku yi masa subscribe, duba da kun san yaro ne, kuma muna so da Allah a ce yau dai kafin a ce wani lokaci mu ga wannan tashar ta yaron nan ta kai subscribers 1000, yanda mamar ita ma idan misali YouTube sun dan fara biyan ta za su samu dama wajen su inganta karatuttukan da take dauka na nauyi wanda take kawowa akan wannan yaron yake yin karatun Alƙur'ani mai girman nan. To mu shiga dan nuna muku wannan hanyoyin da wayannan 'yan damfaran suke bi wajen damfaran mutane. Sannan kar ku manta, zan sa muku link din wannan tasha ta Sudais Kura a description. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan hanyar damfarar. Abu na farko shine idan kuka duba lambar wayan nan ta sama, kun ga ai ba lamba bace irin wadda gwamnati take turo sakuna. Misali in ka kula da lambar wayan nan zaka ga lambar waya ce ta normal mutum. Misali mutum ne kawai zai iya kirkiro wannan sakon ya turo shi. Kun ga aka ce mai compliment of the season. Kun gani me aka ce compliment of the season. NCDC kun gani, Nigerian Center for Disease Control, gashi approved 75,000 for you. Ma'ana ta bani kuɗi, ma'ana naira 75,000. Sai in kira waye Mr. Ben, gashi na a ƙasa za ku ga Mr. Ben. Idan na kira Mr. Ben din nan,
idan na kira Mr. Ben din nan wai shine zai bani kuɗin. Abin da suke yi shine idan ka kira wannan Mr. Ben din zai tambaye ka bada katin lambar ATM ɗinka ko kuma ka basu BBN, ka basu wani information wanda ya dangance ka, da ka basu kuma shine za su yi amfani da wannan hanya su damfare ka. To wannan duk lokacin da ka ga wannan sakon wai daga NCDC ma'ana ta baka naira 75,000, to ka kula wannan yan damfara ne, da ka kira su cutar ka za su yi. Idan ka gani ka sanar da dan uwanka wannan sakon, saboda wayannan mutanen yan damfara ne, ba mutanen kwarai bane. Gashi nan ku kula da sakon sosai, sannan kuma ku duba lambar wayar su, ga ta nan a sama wannan lambar wayar tasu, sannan kuma waye ya turo. Kuma idan aka ce wai ka kira wannan lambar, idan ka kira wannan lambar za a baka wannan kuɗin da ake magana, to yan damfara ne wayannan mutanen, ba mutanen gaskiya bane. Wasu zaka ga suna ta tunanin gwamnati ta yi kaza, idan ka kira shi zai ce maka ka bashi wasu bayanai naka wanda za a iya sace maka kuɗi. To da Allah ina fatan za ku kula kuma ku sanar da yan uwanku. To jama'a, da fatan kun ji da abin da na koyar da ku, guraren da ya kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan tasha ta, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zaran na saki. Nagode.